Yadda za ka koyi karatun Hausa a cikin wata ɗaya. Gabatarwa da Hausa. Idan za ka gabatar da kanka da Hausa, ya kamata ka fara da Salamu alaikum, Salamu alaikum, sai ya zama Salamu alaikum. Salamu alaikum, Salamu alaikum. Sunana Mahmud, sunana Mahmud, sunana Mahmud. Ni daga Kano nake, ni daga Kano nake, ni daga Kano nake. Ina da ƴan uwa biyar, ina da ƴan uwa biyar, ina da ƴan uwa biyar. Uku mata, biyu maza, uku mata, biyu maza. Aikin gida. To ga aiki nan ka je ka yi. Ka faɗi sunanka da inda ka fito kamar yadda na yi. Ka faɗi sunanka da inda ka fito kamar yadda na yi. Ma'ana ka faɗi sunanka da inda ka fito kamar yadda na yi.